shekara 4 na bar na dakatar da yawa daga cikin karatuttuka na muka je muka zauna ina ba ma sarkin Kano na yanzu Sarki Sunusi, lokacin shine gwamnan banki, ina mai ba shi shawara kan bankin musulunci, sai da muka fitar da tsarurrukan nan. Bayan mun fitar da tsarurrukan nan ba kawai mu tsaya a nan ba, sai da muka fitar da tsarin da maimakon treasury bills da ake ta yi yadda mutane suke ta magana su je su sa kudinsu a cikin bama gwamnati bashi, muka fitar da tsarin sukuk yadda gwamnati za ta iya karɓar kuɗi ta hanyar bin shari'a sannan ta yi amfani da kuɗin don gina ƙasa. Aka yi hanyoyi ga sunan wajen kilomita 9,000 da sukuk. Kuma duk wannan irin tsarurrukan da muka fitar kenan. Saboda haka gaskiya wanda bai sani ba idan yana magana da sakin baki, wannan ayat za ta hau kansa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Zai rinka yi musu fatawa in mu'amala ta taso ta ciniki, sai ya musu fatawa a cikin ayar. Saboda bin shari'a. Kuma shine yanzu da aka zo aka kafa tsarin mu'amalar bankunan musulunci, aka ce dukkan wata cibiya da take hada-hada ba za a yadda cewa mu'amalar musulunci take ba, sai tana da kwamitin malamai da suke gaya mata cewa wannan halal ne wannan haram ne. So da bankunan nan da kuke gani, Jaiz, Taj, Lotus, ga sunan duk suna da kwamiti na malamai. Haka nan ma na takaful, Nur takaful, Salam takaful, Jaiz takaful. Haka nan kamfaninnukan cinikin hannun jari irin su Lotus masu cinikin hannun jari, Mak'asa wane ne dukkaninsu sai sun yi wannan. Domin abinda muka yi kokari muka sa kenan a cikin tsarin tafi da harkar maliyar islamiyya a nan Najeriya. Tun daga abinda Central Bank suka yi, haka nan ma hukumar kula da cinikin hannun jari SEC, haka nan ma hukumar bayar da license ɗin inshora, su ma sai da aka sa wannan suka faɗa a cikin ƙa'idodin ba za a baka license ba sai ka tabbatar da wannan. Haka ma fansho, yanzu wajen sha'anin fansho shi ma su maimakon a ce kowane wanda zai mu'amalar sai aka sanya su gabaki ɗaya suka zamanto suna ita hukumar da take kula da take ba da license ɗin kamfaninnukan juya kudaden fansho, pension commission, sai ta kafa wannan kwamiti na malamai domin dukkan kowane kamfanin in matsala ta taso masa sai ya kai musu can wajensu. To kun ga wannan asali ya samu ta wannan mu'amala, cewa akan mu'amalar ciniki a kafa wanda yake zai zamanto ana yi masa fatawa, domin ita matsalar tana da yawan nawazil, ba kamar ibada ba ce. Matsalolin sallah da alwala sanannu ne, dukkan wata matsala, dukkan wani sahau wanda zai zo ya same ka za ka samu kusan hukuncinsa sananne ne, an yi shi an faɗa. Amma ciniki ko kullum wani abu sabo zai zo, kullum wata na ibada ba sa canza, amma na mu'amala, musamman mu'amalar ciniki, canzawa suke yi, musamman ma ballantana ma na wannan zamanin. To wannan mayar da abin da suka yi zuwa ga Zaid ibn Thabit shine ya ba mu asali da ya zamanto ake tsarin wato gudanar da yadda za a tabbatar da daidaiton dukkan mu'amalar da ake, da dukkan abin da ake bayarwa, ake sayarwa, ake cinikinsa, ake hada-hadarsa a cikin kamfaninnuka da suke mu'amala ta hada-hadar kuɗi da dace da shari'ar musulunci. To wannan shine ka'idar da aka samu su ake ce masa shari'a governance framework, tsarin yadda za a tabbatar da daidaiton komai da shari'a. Kuma su waɗanda ake sawa ba fatawa kawai suke ba, bayan fatawa suna hisba. Menene aikin hisba? Bayan kowane wata 3 za a binciki abubuwan da bankunan suka yi ko kamfaninnukan suka yi, a bincika a gani abinda suka ya dace da fatawar da aka ba su
sannan sai a kawo musu su gani. In an samu wani abu na saɓani sai a kawo musu su gani. In sun ga wannan abin za a iya gyara shi sai a gyara, in sun ga ba za a gyara shi ba sai su ce to ribar da aka samu a cikin wannan mu'amalar haramtacciya ce, a bayar sadaka, a bayar sadaka, sai a turo a barbaban sadaka. An fahimta? To wannan shine ake ce ma wato suna fatawa suna muraqaba, ƙari akan fatawa, ba mujarradin fatawa bane kawai, suna yin kuma wato muraja'a da muraqaba. Na'am. Hato duk wanda ya faɗa haka yayi zalunci, duk wanda ya faɗa haka yayi zalunci, saboda yayi magana bi gairi ilmi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka bi abin da baka san ilimi a baka da ilimi a kansa. Shekara 4 na bar na dakatar da yawa daga cikin karatuttuka na. Muka je muka zauna, ina ba ma sarkin Kano na yanzu, Sarki Sunusi, lokacin shine gwamnan banki, ina mai bashi shawara kan bankin musulunci. Sai da muka fitar da tsarurrukan nan. Bayan mun fitar da tsarurrukan nan ba kawai mu tsaya a nan ba, sai da muka fitar da tsarin da maimakon treasury bills da ake ta yi, yadda mutane suke ta magana su je su sa kudinsu a cikin bama gwamnati bashi, muka fitar da tsarin sukuk, yadda gwamnati za ta iya karɓar kuɗi ta hanyar bin shari'a, sannan ta yi amfani da kuɗin don gina ƙasa. Aka yi hanyoyi ga sunan wajen kilomita 9,000 da sukuk. Kuma duk wannan irin tsarurrukan da muka fitar kenan. Saboda haka gaskiya wanda bai sani ba, idan yana magana da sakin baki, wannan ayat za ta hau kansa, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma ba mu muka fara ba, kasashen musulmi da dama duk haka suka yi, har ya zamanto yanzu kamar ƙasa irin Malaysia kusan suna nema da bankunan musulunci da bankuna da ba na musulunci ba, suna nema su yi kunnen doki da juna wajen ƙarfin dukiyar da take tare da su. Ai abin nan alkawarin Allah ne, ma farratna fil kitabi min shay. Allah bai bar komai ba a cikin littafin Allah. Duk halin da al'umma za su shiga sai Allah ya sanya mana mafita. Shari'a musulunci haka take. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa muku kukumi ba, kunci a cikin addini. Duk wata matsala idan ta zo akwai hukuncin Allah, wanda ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Na'am. Na'am.